Yo, it's your boy ABY. I'm gonna talk about fact. Wow. This life is boring, musamman in baka da kuɗi, better take it going easy, ba batun saka magudi, komai lokaci ne. Allah zai yi mana buɗe, ayyukanmu na alkhairi za su dinga mana gadi. Let's cooperate together, cikakken ɗan Najeriya nake. In na samu ƙoƙarin in ba ma ɗan uwana nake. Abokanan arziki kullum supporting ina suke. Kaduna duk ana faɗin ABY ƙoƙari nake. Ina kedi haka bai nufin in ki ɗan Katsina, ko kuma in ina da kuɗi in tada fitina. Mu zauna lafiya da aminci, ƙasar mu mai gina. Mu guji da jita-jita ƙarya kada mu gina. I'm giving all my thanks to Almighty for blessing me with my mommy. One day I'm gonna make it. Please God guide on me.